yaron ya girma yanzu. Ina da ku je ne? Mun fito duba kis ne hakan nan. Ba da zafin nan ka ce wasu barayin zafi da tsakar ranar nan za ku je neman babes. Kaga matsalar gayan nan ko? Ka gani? Ko kuma kaga matsalar ko? Timaye ne fa. Mata ba su gane. Ba a gane su, mata ba sa gane su shine su. Lalle zan wuce da Allah can. Baka san da ranar nan sun fi fitowa ba su dan sha iska ga mana. Kai ka je ka ce ba ci a ranar. Ka dare da shi. To ana kuma kai to ba gwanna ni ka dai ba ban zuwa in yaro ko? Ta muke fara yanzu muke bala'i mun girma a wasan. Yan wata aka yi. Lafiya kalau. Wallahi amma kin yi kyau ba, amma dai ba garin nan ke ba ko dan naga ban taba ganin ki ba sai yau. Wallahi ba garin nan nake ba. Wallahi kin yi kyau sosai. Wani gwa kika sauka ne? TRE to zaki yi ballan bobe kin dinga kiran ki ne? Ya kai ne ka wallahi ba za mu sake ba